ji karshen zance mai mabuɗin gaibu, wa ya kai annabi ne da halitta babu. Ka ji karshen zance mai mabuɗin gaibu, wa ya kai annabi ne da halitta babu. Ka ji karshen zance mai mabuɗin gaibu. Rabbana amsa mun dan isar yayi darje, na manzan Allah Mustafa wanzaje. In ka banzan kara in ta yi ba canje, in ta yi masa bege ko da rai ko babu. Rabbana kai tsira duka sada aminci, wa rasulallahi sansanin adalci. Sai da ya zo a mutum duniya ta yanci, har da alai sahabai wanda ba sa aibu. Wa ya kai annabi ne da halitta babu. Ka ji karshen zance mai mabuɗin gaibu, mai shigewa bege dole in sa shehu. Shehu na tijjani radiyallahu anhu, shehu bazallahi mai kiran Allahu, sana gausul azam san ka bana raibu. Wa ya kai annabi ne kai kuce mun babu, mai masaukin Isa mai gida ga Shaibu, shi ya taimaki Musa garkuwa ga Ayubu. Wa ya kai annabi ne babu ta ce babu, wa ya kai annabi ne da halitta babu. Ka ji karshen zance mai mabuɗin gaibu, ya shirye garkuwar annabta, mai fita ba kofa gashi ka sha zauta. Sani zauna daidai du isa ka fita, wa yake da isar ma da halitta babu. Wa ya kai annabi ne da halitta babu. Ka ji karshen zance mai mabuɗin gaibu. Assalamu alaika zulula wal judi, zul maqamul a'la ta kama hamudi. Ran kiyama gobe mai duwa ilhamdi, shi kadai ke nema ba a ce marbabu. Banda kai wane ne aini zatil haƙi, shugaba ko a ina kafu kowa kirki. Dole kanwar naki ja mazaren yaki, waka ce zo ya tsaya da halitta babu. Wa ya kai annabi ne da halitta babu. Ka ji karshen zance mai mabuɗin gaibu, sannu karshen aike kaga farkon tashi. Ayatul kursiyu mai gidan al'arshi, kausara ga ceto suna hannun shi. Mai yawan kyauta ne ba ya cewa babu. Mai fararen yaya sannu manzan Allah, wa yake wa Allah banda manzan Allah. Sha su bayun bayi kai kadai alƙibla, kai kaje inda kaje babu kowa babu. Wa ya kai annabi ne da halitta babu. Ka ji karshen zance mai mabuɗin gaibu, ya jiran bai bayi wanda ba a canji. Kai ake lissafi ko gida ko daji, wanda je aka bawa na ga an margeji. Banda kai sha kullum sanda gaibin gaibu.
sunanka babu mai zantarwar ainihin matsayinka na ji babban sarki kai ya cewa gaibu ya wuce gashi agun an gajin gano shi ya fi ji ya fi gani kai kira sunan shi ba gurin nuna shi ba sanin da ya san shi ba shigar da ta gaishi ba fitar da ta gaishi ba gurin boye shi ba abin da ya san shi ba idan kallo shi kai ina ka jiyo shi sanda ne tun sanda babu sanda ta san shi mai shiga babu waje ba ɗinin shi wajen shi ko idan an san shi babu gun ɗauko shi gashi nan tare da kai ya kake gano shi gashi nan nesa da kai ya kake hango shi gashi nan bayan ka ya kake waigo shi ba amar ganganci jallale bayan shi annabin da ake so ko ina an bashi santalin surori wa yake ma aya bayyanar ka da buya ba su ma kai biya sannu rainan Allah shi ya ma tarbiya mai ibadu da yawa wa ya hau ma hanya ga kanan ga ka a can ba a ma kai biya lafiya takawa sannu abdul zati sannu zauna daidai na mai jabaruti wa ya kai annabi ne da halitta babu kaji karshen zance mai mabudin gaibu lafiya al'abadi da hakairun nasi lafiya zu fagalin mujtaba makhasusi lafiya zilkadari sannu ruhul qudsi ya tajallin Allah mai makwanci rauda ya mutum baka mutum ba a yi ma shaida mai jiki ba inuwa wanda ba a hadda mai gani daga baya ba kamar mahamuda mai shiga ko ta ina na hasirin wahada mai adam koraye mai fararen doki mai mukamai jingin mai gida shan baki mai tufa tsarkaka mai bukatar wanki sansanin mu'jizozi gashi karshen mulki mai gidan aljanna ba wuya yayi liki sannu manzon Allah ba irin halinka babu mai haƙurinka babu mai asalinka duniya da kiyama dusina hannunka yadda kan so za a yi babu mai girmanka shi yasa aiki na inda gaggaishe ka ya rasulallahi karbi dan sarkinka nan da so in huta karbi ya mahabubu ma ya kai annabi ne duk halitta babu kaji karshen zance mai mabudin gaibu wa ya kai annabi ne duk halitta babu kaji karshen zance mai mabudin gaibu wa ya kai annabi ne duk halitta babu kaji karshen zance mai mabudin gaibu